YouTube ya cika cinjim da maganganu akan sabuwar doka ta YouTube da za ta fara aiki a 15 ga watan Julai 2025, wato wannan watan da muke ciki. Don haka idan kana da channel a YouTube ka tsaya ka saurari wannan bidiyon step by step, domin ko zai iya wa channel ɗinka tana cikin haɗari. Idan kuma yanzu kake shirin fara YouTube channel, wannan bidiyon zai taimaka maka sosai domin kada ka je ka yi ta aikin banza, ka yi abin da YouTube ba za su karɓe ka ba a wajen monetization. To wai ma menene monetization da kuma monetization policy? Monetization dai hanya ce da YouTube suke biyan creators, ma'ana masu ƙirƙirar abubuwa suna ɗorawa akan platform ɗinsu na YouTube, wanda suke biyan su kuɗaɗe ta hanyar ɗora talla akan waɗannan bidiyoyin da suke ɗorawa akan YouTube. Monetization policies kuma wasu dokoki ne da YouTube ke dubawa akan kowane channel kafin su yarda su fara ɗora talla akan bidiyoyinka suna biyan ka. Waɗannan policies ɗin su ne kasance kana da subscribers 1000 da kuma watching hours 4000 a cikin watanni 12. To a nan ne fa YouTube suke son ƙara wata dokar. Okay, to bari mu koma akan maganar sabuwar doka. Idan ba ku manta ba, tun a 2023 ne AI ya fara zama ruwan dare, wanda adadin yawan ƙirƙirar faceless YouTube channel ya yawaita da yawa. Mutane suna amfani da AI suna ƙirƙirar bidiyoyi, wanda faceless YouTube channel ya yawaita akan YouTube, kuma suna samun monetization, wanda suke samun kuɗaɗe sosai, suna cash out. Wanda YouTube ya gano cewa mutane fa suna samun kuɗi a sauƙaƙe ba tare da sun wahala ba wajen ƙirƙirar content, kuma ba tare da sun kawo abubuwa masu amfani ba da za su amfanin mutane, da kuma yawan copy content na wani ana sake ɗorawa, kamar a ƙirƙiri irin reaction videos ko ɗora bidiyoyi masu yawa akan channel ɗinka masu kama iri ɗaya, waɗanda YouTube yake ƙoƙarin magance wannan. So idan fa channel ɗinka tana ɗauke da wannan, kasancewa tana cikin haɗari. Kamar yadda analysis ya nuna, YouTube sun sauke bidiyoyi sama da miliyan 9.5 daga platform ɗinsu na YouTube a cikin shekarar 2025. A taƙaice dai YouTube suna so su sanar da kai cewa ba za su lamunci ɗauko bidiyon wani ka ɗora akan channel ɗinka ba tare da kai ka ƙirƙiri asalin wannan bidiyon ba, ko kuma izini na daga wannan mai bidiyon na baka daman kai amfani da shi akan channel ɗinka. Sa'annan ba za su lamunci bidiyoyin da aka ƙirƙira ta hanyar AI ba, kamar wanda aka ƙirƙiri voice akan su, kuma aka ƙirƙire su da yawa iri ɗaya ana ɗorawa akan YouTube, duka ba za su lamunci wannan ba. Sa'annan ba za su lamunci ka ɗauko bidiyon wani ka je ka yi mishi wani ɗan guntun editing ba, kamar ka canza kalan bidiyo ko ka ɗora wani rubutu ko wata sticker a ciki ko reaction, domin ka nuna cewa wannan bidiyon wani sabon bidiyo ne ba tare da ka aza wani ƙarin amfani akan wannan bidiyon ba, su shi ma YouTube ba za su lamunce shi ba. To idan haka ne, kenan wani bidiyoyi ne za ka ci gaba da ɗorawa akan YouTube channel ɗinka? Shin daga yanzu YouTube za su hana amfani da AI ne domin ƙirƙirar bidiyo? Sa'annan menene makomar faceless YouTube channel da muke da su a yanzu, kamar irin mu da ba ma fitowa mu nuna fuskokinmu a cikin bidiyo? Kamin in baku ansa, idan baka min subscribing ba, ka taimaka ka min subscribing, sannan ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Yauwa abokina, na gode. Na farko, tun a can baya YouTube sun fi son ka ɗora bidiyo na ainihi kuma tantantacce, ma'ana ka ɗora original bidiyo kuma authenticated bidiyo, wanda kai ne ka ƙirƙire shi da kanka, kamar fina-finai, comedy, educational videos, entertainment da dai sauransu. So ya kasance dai bidiyon da za ka ɗora yana ba da wani value ga masu kallo, ba bidiyo ne maras amfani ba, kuma kai ka ƙirƙiri wannan bidiyon da kanka. Na biyu, YouTube ba su hana amfani da AI ba domin ƙirƙirar bidiyo, sai dai sun hana hanyoyin da mutane suke bi suna amfani da AI domin ƙirƙirar bidiyos marar amfani. Wato za ka yi amfani da AI ka ya taimaka maka wajen ƙirƙirar bidiyon ka, ba kamar yadda shi ne zai yi na ƙirƙirar bidiyoyin ka ba gaba ɗaya. Kamar misali, za ka zo
a bidiyon ka kana amfani da AI ƙila domin generating na wani abu idan kai editor ne ko wani abubuwa dai wanda za ka yi amfani da AI ya taimaka maka. Sa'annan wajen voice idan so samu ne idan za ka yi voice over na bidiyoyinka na AI to ka yi voice over da kanka ko kuma ka yi voice over wanda ba shi ne yake yawo akan intanet ba. Saboda ba a son abin da wani ya ɗora a ce shi ne kake ɗorawa, wannan ya zama kamar copy kenan. YouTube ba sa son irin haka. Saboda haka YouTube ba su hana yin amfani da AI ba, amma ka yi amfani da AI ta yanda ya dace. Na uku, faceless YouTube channels, ma'ana waɗanda ba a nuna fuska. Mai wannan channel ɗin baya nuna fuskan shi a lokacin da yake yin bidiyoyi. Mafita akan wannan shine kawai ya kasance ka ƙirƙiri consistent character ta hanyar AI, wanda za ka yi amfani da ita ta zama animated character, wanda za ka yi amfani da ita a cikin bidiyoyinka ya zama bidiyoyinka suna da ainihin wata character wadda da an ganta za a gano cewa wannan channel ɗinka ne take yin magana. So sabida haka wannan zai taimaka maka duk ka fice daga cikin wannan matsalar. Sabida haka hanyoyin da za ka bi kenan ka fita daga wannan dokar da za ta fara yin aiki a 15 ga wannan watan na July 2025. Ku rubuta mana a comment me kuke gani game da wannan sabuwar doka.